gwamnati ya kamata su gane cewa wallahi an kai halin yanzu da wai abinda gwamnonin nan ke badawa suna bada wai kofin shinkafa ba shine magani ba. Ana yunwa kuma duk inda kaga yaro a gida yana wannan yunwa to duk cikin gida ana yunwa. Yawanci magidata mazaje sun gudu sun bar yaransu a cikin gida da mata. Ka shiga cikin gida cikin lungu duka kowa ya shiga lunguna ya gani. Aje lunguna ma kenan a manyan garuruwa balle ƙauyuka. Jama'a na yunwa a ƙasar da ke da wadata, a ƙasar da muka san cewa duk gwamnoni yanzu sakamakon cire tallafin man nan duk gwamnoni yanzu suna samun kuɗi ninkin ba ninkin. Shi yasa baka jin gwamna ko ɗaya yana magana yana cewa me yasa aka cire tallafi. Kuma 'yan majalisa ana ba su kuɗi ninkin ba ninkin biliyoya su sai motoci, amma muna ganin wannan 'ya'yanmu yara na yunwa a ƙasa. Yunwar da aka sa mana wai ba fari ake ba, wai ba wai yaƙi ake ba, amma don rashin tsaro, don rashin adalci, don zaluncin shugabanninmu suna ganin yanzu duk ana yunwa. Kuma wallahi tallahi dalilin da yaran nan kenan suka harzuka suka ce za su fito su gaya ma gwamnati don gwamnati ba ta ji. An sha magana batun harzukar matasa shi batun wannan wato kana maganar cewa gwamnoni da sauransu haka suna samun wato ƙarin kuɗi saboda tallafin man fetur aka janye. Wannan ya nuna cewa kenan idan ma za a fusata da gwamnoni da 'yan majalisa da kake zargi su ya kamata matasa su fusata ba da shugaba Tinubu ba, tunda shi ya sauke nauyin da ke kansa kamar yadda kai ka ayyana yana ba wa gwamnoni da 'yan majalisa kuɗaɗen da ya kamata ya ba su. Na farko shi ne wa ya cire tallafin mai? Duk wani shinkafa da ka aika a jihohi ba su da wani amfani, wa ya cire tallafin mai? Zai sauko da kuɗin da shinkafa yake ne? Nawa gwamnatin nan ta samu buhun shinkafa sadda ta hau mulki? Nawa yake yau? Shinkafa 60,000, 70,000. Ina mutum zai yi, ina ma'aikata za su iya sayan abinci? Saboda haka duk abin da gwamna yake yi, abin da yake yi yanzu ya talauta mutane, ya sa ma mutane yunwa. Kuɗin da ya tara cire wannan tallafin mai ya watsa ma gwamnoni, ya watsa ma 'yan majalisa. O gwamnoni za su sai abinci an mai da mu mabarata a ƙasanmu. Yanzu abinda aka ce wai an aika ma wai duk jihohi, kowace jiha an aika mata tirela 20 na shinkafa kuma kilogram kilo 25. To duka in ka kida buhunhuna nawa kenan? Buhunhuna 24,000. So an ba buhunhuna 24,000 an ba Kano. Abinda aka ba Kano mai local government 44 mai taron al'umma miliyan 15 shi aka ba Bayelsa mai ƙaramar hukuma 11, mai ƙaramar hukuma 8, mai kuma taron jama'ansu miliyan 2.5. To ina adalci cikin wannan? Kuma gwamnoninmu na arewa da muke da taron jama'a ko ufan ba su ce ba? Kuma mu mun san yadda ake yi. In an aika abincin nan gwamnoni ake ba, kuma gwamnoni ba jama'a suke bawa ba, 'yan jam'iyyarsu suke ba, kuma su tara sauransu jira sai siyasa. Saboda haka wannan aikin banza ne aka yi, kuma wallahi tallahi wannan abin ba zai haifar da dami ido ba. Kuma kaman wulakanci ne an sa mana yunwa, an wawwatsa mana shinkafa shekara 64 yau, ina zuwa Malalai Zaharajin, shekara mu 64 Najeriya yau da samun mulki, amma a ce har yanzu ana watsa mana shinkafa shugabanninmu? No, wannan abu ba zai ci gaba haka ba. Abin da ma da nake son magana shine ita gwamnatin tarayya kamar ta bakin wani mai magana da yawun mataimakin shugaban kasa ta ce kamar an kashe sama da biliyan 300 wuraren samar da abinci da sauƙaƙa abincin nan da sauransu haka. Kamar bacin wannan abin da ita gwamnatin tarayya ta yi, me kake ganin ya kamata a yi don hana wato ƙara ta'azzara lamura? To a sai a duba a gani me ya kawo mana wannan yunwa. Ai ba fari ba ne, me ya kawo mana yunwan nan? Wannan cire tallafin man nan da President Bola Ahmed Tinubu ya yi shi ya kawo mana wannan yunwar. Na biyu a arewa rashin tsaro.
saboda haka duk abin da za a ce aje a yi ta kewaye kewaye in ba a dawo da abin da ya haddasa yunwan nan a ƙasar nan an yi maganin shi ba kewaye kewaye kawai ake saboda haka abu biyu ya kamata gwamnati ta yi wannan cire tallafin mai da ta yi bai amfani jama'a ba komi gwamnati za ta duba ta gani ya amfani jama'a amma bai amfani jama'a ba abin da ya gwada mu ya sa jama'a sai kawai masifa ibtila'i da yunwa waɗanda suka amfana da wannan cire tallafin mai daga gwamnoni sai yan majalisa sai yan masu waƙan nan na Hausa sai malaman nan nasu na muslim sai jami'an tsaro amma al'ummar jama'a ba abin da aka sa mana wanda cire wannan tallafin mai sai yunwa saboda haka cire tallafin man nan dole a koma mashi a dage shi dan bai da wani amfani ga jama'a in yana sa mana wannan wahala kuma amma farfesa ko dake ban sani ba ko zaka karasa abin da kake eh na biyu shine rashin tsaro harowa ba a zuwa gona in ma an je gona yan ta'addan nan sai su rika sama manoma haraji saboda haka gwamnati dole ta tashi tsaye a bar propaganda nan da ake Abuja a ga yadda za a yi a samo tsaro jama'a su koma al'ummar mu su koma gona jiya shekaran jiya matasa sun yi zanga-zanga a kankara da malumfashi sun yi blocking hanyoyi dan yan ta'adda sun addabe su ina gwamnati ina jami'an tsaro ina wannan askarawan da gwamnati ya ce ya yi saboda ka an bar jama'a haka babu tsaro an sa su cikin yunwa ga ibtila'i ga yunwa sannan a ce a zauna lafiya a ƙasa amma farfesa wannan bayanin da kake da wato yadda kake fassara abubuwa haka wanne irin bambanci suke da shi da mutumin da ke da katin jam'iyyar PDP mai adawa wadda dama tun farko bata so Tinubu ya ci zaɓe ba ni ban da katin kowa yunwa ta shiga gidan kowa ko kai dan APC ne PDP Labour kowa ne a gaya mana wanda bai yunwa kawai shine waɗanda ke gwamnati ko waɗanda ke kusatar gwamnati saboda haka duk wanda ya kawo wani maganar siyasa bai ma san abin da yake ba duk ana yunwa a ƙasar nan kuma mu arewa da muke da talauci da bamu da kuɗi mu yunwa tafi addaba ko kai dan APC ne ko kai dan PDP ne ko kai dan wane ne kana cikin yunwa ni ban taɓa rike katin kowa ba kuma duk maganar da nake daga APC PDP kowaye magana ɗaya ce magana gaskiya kuma gaskiya ita ɗaya ce daga kinta sai ɓata saboda haka Alhaji Zaharuddin wannan ba siyasa bace kowa yana cikin yunwa kuma yunwa da wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kakara mana ne ta sa mana to yanzu mu matsa ga su abinda matasa suke barazanar yi na zanga-zanga ya kake kallon ita wannan zanga-zanga a daidai wannan lokaci da ake nuna fargabar ka iya taba harkar tsaro to me yasa sai a tambaya a ce me yasa yaran nan suka ce za su yi zanga-zanga me yasa sun tashi wa yaro ya je makaranta ya je university ma ya fito shekara goma babu aiki sai dan wane da wane da wane da wane yake samun aiki a wurin gwamnati amma samu aiki kudin da kake da shi bai iya samu sai maka buhun shinkafa an sa musu yanzu kasan nan an sa mana yunwa sannan aka zo ga rashin tsaro kauyuka duk an baro kauyuka babu tsaro sannan waɗanda ya kamata su yi magana ba su magana su waye ya kamata su yi magana waɗanda muka aika wakilanmu da muka aika sanatoci da mutane da 'yan majalisa su ya kamata su ɗaga murya su yi ma gwamnati magana a san abin matsalolin da jama'a suke ciki na biyu ina sarakunanmu jama'a na cikin yunwa kuma sarakuna suna zaune da jama'a suna gani sannan ina malamai